Barka da zuwa taskar YNC Entertainment. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka mana subscribe, kar ka manta ka yi liking sannan ka yi comment. Mun gode. Rayuwa ce, rayuwa ce, Omega, rayuwa ce, Deloki, rayuwa ce, Ganano, rayuwa ce, Otito, rayuwa ce. An haife mu mun girma ne to a cikin mansion, mun fara tafiya tun ba wani friction, har muke gudu muke sa some fiction. An samu makaranta don mu education, mun je makaranta ba wani attraction. An taya cikin kai tsarkakakkiyar nation, a hankali fa za mu zama wani abu a nation. It is Omega come like evaporation. We call us a chance, we have a good chance. Muna da features, dan muna da teachers. Everybody dance, we have a good chance. Kar kuma da bufa, dan muna da fathers, dan muna da fathers. Sai ku zo mu je mu kun ji my brothers. Uba na sara ma, mu three guys men mun fito muna yin rapping ma, wasu ko suna yin dancing ma. Ibrahim bin za ya mutu ma, mun karbi bit din za mu kashe ma, za mu kashe ma. Wisby Omega lokin mama. Ni ne rayuwa ce, Wisby rayuwa ce, Omega rayuwa ce, da Loki rayuwa ce, MRG rayuwa ce, Momene rayuwa ce, John BK rayuwa ce, Kububuwa rayuwa ce.